Jama'a assalamu alaikum. Sunana Nazifi Abdulsalam Yusuf wanda aka fi sani da Nazifi Asnanik. Mawaki kuma mai shirye fina-finai. Aku mai bakin magana. Ayyo, mana zo zan yi magana. Ayyo magana, ayyo da magana. Ra'ayina akai wato abu ne wanda mai kyau. Abin da yasa na kira shi mai kyau, abu ne wanda yake fadakarwa akan abubuwa na rayuwa daban-daban, bangare daban-daban, tunda ba bangare ɗaya bane. Zaka ji wancan bangaren an taɓa yan talla, zaka ji wancan bangaren an taɓa gwamnati, zaka ji to wannan abun shi yake a ra'ayina zan iya cewa abu ne mai kyau. Ƙorafin da kawai zan iya yi a kai shine watakil in ce an tattara hankali a iya tunani guda ɗaya, maybe da an faɗa tunanin, watakil kada an taɓo inda ni zan je neman susa. Kamar zan kira shi kamar na biyun ƙarshe ko na ƙarshe, tunda an yi magana akan filti na ne na waka, an taɓa wato producers more especially na namu na arewa. Ko da yake laifinmu ne don mun kasa haɗe kanmu, masana'antarmu duka muna yakar junanmu, hasada da kin juna kullum ya hana cigabanmu. Abun takaici muna yi yawa junanmu sanmu, in ka samu baka kaunar dan uwanka ya samu, har ta kai masoyanmu suna gane gabarmu. Sai yanzu na gane mu ne muke ja a zage mu. Dan Allah mu haɗe duka zafin kanmu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu ci abincinmu. Idan shawara ta shine idan za a yi ci gaba, to lallai a faɗa tunani akwai abubuwan da suna nan a ɓoye, wanda na tabbatar idan an taɓa su babu shakka za a ci nasara a kai. Sannan kuma za a yi kamar me zan kira upgrading na shi ainihin hoton yafi wanda aka ɗauka yanzu. Aku mai bakin magana, ayyo, mana zo zan yi magana, ayyo magana, ayyo da magana.